kamar yadda za ka yi connecting ɗin wallet ɗin ka na shi Bybit to Hamster kenan daga Hamster. In ka shiga cikin Telegram naka kana cikin already daman cikin Hamster naka. Ba mu shiga cikin Hamster. In kana cikin Hamster ɗinka farko za ka zo ka danna nan wajen wannan alama na Hamster ɗin nan, in ka danna shi daga nan zai kawo ka nan, za ka shiga cikin withdraw, za ka danna alaman shi wannan withdraw ɗin. In ka danna wannan alaman withdraw ɗin daga nan za ka zaɓi exchanger da kake so. To mu za mu yi aiki da exchanger na shi Bybit, za mu yi aiki da wannan exchanger na Bybit ɗin. To daga nan in ka zo dole suna buƙatar KYC, already daman kana da Bybit wanda ka mai KYC. Daga nan ka danna kanshi, ka danna kanshi zai tambaye ka, kana shigowa nan wajen zai tambaye ka abu uku. Zai tambaye ka UID ɗinka na shi Bybit, zai tambaye ka address, wallet address ɗinka. Ba kowane wallet bane, dole sai an je ka nemo wannan wallet ɗin. Dan nan sai kuma memo na shi. To mu je mu ta ina za ka samu wannan su memo da address ɗin nan. Farko za ka koma cikin Bybit ɗinka, sai kai minimizing. In kai minimizing sai ka zo ka nemo inda Bybit ɗinka yake. Kun gani ga Bybit ɗina, in ka shiga cikin Bybit ɗinka baya buɗe. Kana shiga cikin Bybit ɗinka daga nan za ka zo ka cikin asset. Kar ku manta cikin asset da ka nemo, za ku gan shi gashi na a ƙasa nan asset ɗin nan. In ka danna asset ɗin daga nan zai kawo ka cikin nan. To me kake bukata? Deposit kake bukata. Za mu sun tambaye mu deposit kan nan, kun ga deposit ɗin nan za ka danna. Kana danna kan deposit ɗin nan daga nan zai tambaye ka ga crypto a ƙasa, daga ƙasa can kun ga da ƙasa nan kun ga wani wai crypto. To in ka danna kan crypto daga nan zai saka ka saka me kake so kai searching. In ba ku manta muna so mu connecting Hamster ne, to sai ka danna a saman nan sama, kun ga wannan sama akwai search bar. Kuna danna a cikin search bar din nan, cikin search input din nan, daga nan ku saka me za ku saka a manyan capital, sai ka saka H, ka saka M, ka sa S, ka sa TR, shine shortcut na Hamster. Kun ga in kuma ku manta ba, in ku lura a ƙasa ya kawo mini a ƙasa, kun ga gashi nan a ƙasa nan, kun ga gashi nan ya kawo mini Hamster. To ka danna kan wannan Hamster din, kun gani na danna shi. Da kana danna shi daga nan zai ce maka yana buƙatar ton ne, ton blockchain. Da ka danna kan ton blockchain daga nan zai kawo ka nan. Yana kawo ka nan to already ya riga ya ma generate din abubuwan guda biyu da muke bukata. Gashi nan wannan shine wallet address, wannan shine memo mu. To daga su za mu kufa sai mu je mu pasting a wannan wajen. To yanzu mu je mu kufe sai mu je mu pasting. Yanzu nan na yi saving din shi, kana so za ka iya saving din shi. Na riga na saving, za ka danna wannan saving din. To na kufa haka na yi copy din shi daga nan in minimizing sai ka dawo cikin shi Hamster ɗinka. In ka dawo cikin Hamster ɗinka to shi in ba ku manta mun copy wallet address ne, wannan wallet address kun ga shi muku ba, to sai mu zo mu pasting a wajen. Kun ga na pasting shi sai in ƙara komawa cikin shi Bybit ɗina. Daga nan sai in kwafo me wannan tag ɗin shine memo na. In na kwafo shi za ka danna, in za ka yi copy kar ku manta nan za ka danna wannan ɗan abaron, kun gani shi za ka danna shine ka yi copy. Daga nan sai ka dawo cikin memo naka sai ka danna, kun ga na ɗauko shi. To saura na uku, wannan na uku shine Bybit UID. Ana za ka samu Bybit UID mu to koma cikin Bybit ɗin. Already za ka dawo baya, za ku danna back, za ka dawo baya. In ka danna ka koma baya za ka dawo ka shiga wannan a nan kun ga wani aro alama ɗan kan mutum ɗin naka, to ya ku danna kan shi. In ka danna kan shi kun ga gashi nan ya kawo, gashi nan Bybit UID bayan samun ku alama gani gashi nan kun ga ya kawo, kun ga Bybit UID. To daga nan sai copy Bybit UID, kana dan danna kan shi shikenan kun ga ya ce copying successful. Daga nan sai ka koma cikin shi Bybit ɗinka sai ka zo kai pasting ɗin shi. Kun ga kai pasting ɗin shi. To yanzu komai mu yayi. To amma da ƙasa sun gaya mana, sun ce fa idan kai sau ɗaya kar ku yi tsammani za ka dawo daga Bybit ka koma wani ko Binance ko wani Telegram. A sau ɗaya kawai za ka yi. Kun ga sun ba mu condition, sun ce sau ɗaya kawai za ka yi. Daga nan sai ka danna kan ka zaɓa. Yanzu already komai na yayi normal. Daga nan sai in danna. Kun ga yanzu shikenan na yi connecting da Bybit. Abin da yasa na yi connecting da Bybit, yawanci Binance gaskiya sun fi Bybit. To amma Binance na ga suna ta mana kalula dai, abun nasu ya ƙi connecting har yanzu. Yasa muka connecting da shi Bybit. To Allah ya taimaka dai ya ba da sa'a kuma. Haka za ka yi connecting. In kai connecting in ka ƙara dawowa za ka ga a gani, za ku ga Bybit ɗinka yayi successful, yayi green shikenan. Ba za kuma ka sake zaɓen wani exchanger ba. Ka gama kenan. To Allah ya samu dace.